السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تجعلوا بيوتكم مقابر إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Abu Hurairata Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku mayar da gidajenku su zamo makabartu, domin haƙiƙa shaiɗan yana guduwa daga gidan da ake karanta suratul baqara. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. Ma'ana duk gidan da ake karanta suratul baqara to shaiɗan da ahalinsa suna guduwa daga wannan gidan, saboda suratul baqara tana ba da kariya daga dukkan shaiɗanu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mu mayar da gidaje makabartu. Ma'ana duk gidan da ba a karanta suratul baqara zai zama kamar makabarta, saboda zai zama dandali na shaiɗanu da ahalinsa. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum.